أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب السماوات والأرض وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين الحمد لله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da izinin Allah da yardan Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da sunaye na biyar kamar yadda muka ba da na ɗaya, na biyu, na uku, na hudu, to yau ga na biyar da izinin Allah. Kamar kullum dai insha Allahu ta'ala yan uwa da muke kawo wa'innan sunaye masu girma, masu abin mamaki da abin al'ajabi, to yau insha Allahu ta'ala wannan suna na biyar ya sha bamban da sauran sunaye. Saboda haka insha Allahu ko da baka samu ka mallaki na ɗaya ba, na biyu, na uku, na hudu, to ka kasance ka mallaki na biyar, domin suna da fa'ida na abin mamaki kuma suna da amfani sosai da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin su wa'innan sunaye, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to sai ka danna mana alamar subscribing. Idan kuma ka danna, sai ka danna mana alamar like a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube kowa ya gani. Sannan ka danna alamar sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala ga bayanin sunayen kamar haka. Malamin ya ci gaba da cewa, nasiha ta biyar, sunaye bakwai ne da Allah ta'ala ya karantar da ni a mala'ika Mika'ilu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da dukkanin mala'iku da suke tsaye a hawa sama ta bakwai kenan, tsakanin al'arshi. Suna girmama su wa'innan sunaye, suna girmama wa'innan sunaye. Mala'ikun haske ne suke yi mata hidima, ma'ana suke ta ma wa'innan sunayen hidima, kuma su ne ma'abuta goyon bayan annabawa. Duka suna da mashi haske a hannunsu, suna ƙona kowane mala'iku na rauhaniya da mala'iku na rauhaniya duniya da suka saɓa. Idan ka kira su sai sun amsa, suna aikata kowane irin aiki, abu na ayyukan adalci, ma'ana aiki na adalci da al'adun wa'innan sunaye. Idan mutum ya yi nufin aiki, in dai na adalci ne ko aiki ne wanda bai saɓa ma Allah ba, to kowane iri ne, idan ya umarci su ainihin biya masa buƙatansa, to za su biya masa buƙatansa da izinin Allah. Abin mamaki ga wa'innan sunaye, idan ka kira wani hadimi ko wani mala'iku daga cikin mala'iku ko daga cikin aljanu ya bijiri maka, to wa'innan su kuma mala'ikun, ma'ana masu biyayya ga wa'innan sunaye, to tuni za su ƙona shi da wannan mashi na haske. Kamar yadda ina jin wannan tarihi, wasu yan uwa da yawa sun san shi, wanda na wa'innan mala'ikun kenan insha Allahu ta'ala. Insha Allahu ta'ala ka sani, Allah ya baka nasara ya kai ɗan uwa. Idan ka faɗi wa'innan sunaye, mala'iku za su sauka zuwa gari ka
masu haske, a hannunsu akwai takubba na haske akan dawakan haske. Su mala'iku ne za su maka aiki, za su taimaka maka wajen aikin mallaka na dukiya ko na wani mutum da sauransu. Suna aiki cikin komai, daga ƙonewa kamar ƙone gidan wani ko ƙone wani waje da haddasa gobara da ƙone wani abu haka, da kuma garkuwa, ma'ana ɗauko wani abu ko kawo maka wani abu da sauransu. Da ɗaurin harsuna, ma'ana idan ka zo ka karanta su wa'innan sunaye, ka shiga wajen wani sarki ko wani mai mulki ka karanta wannan sunaye, to za ka yi maganarka ka wucewanka ko ka anshi duk abin da kake so ka ansa ba tare da ya iya maka magana ba. Zai kasance kamar kurma. Idan ka wuce zai yi mamaki yadda haka wuce bai iya buɗe bakinsa ba ya yi magana, ma'ana zai zama kamar bibi. Sannan kuma wa'innan sunaye suna aiki akan komai insha Allahu ta'ala da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu wa'innan sunaye suna da fa'ida na abin mamaki da abin al'ajabi, wanda idan ka karanta wa'innan sunaye, mala'iku ne za su sauka a gare ka, ka nemi buƙatanka. Sannan kuma insha Allahu ka karanta wa'innan sunaye da niyyar wani hadimi ya bayyana a gare ka. Idan ya bijiri, to wa'innan mala'ikun za su ƙona shi da su wa'innan ma suna na haske da suke tare da su. Saboda haka ba wani ruhi da ya isa ya bijiri ko ya kaucewa umarni daga wa'innan sunaye. Saboda haka Allah ya baka nasara idan ka same su wa'innan sunaye, to za ka samu haƙiƙa ka samu sunaye masu girma wa'inda za ka iya sarrafa su ta kowace hanya. Saboda haka insha Allahu wa'innan sunaye kamar yadda aka sani, sai wanda Allah ya ciyar kuma ya ba shi iko yin amfani da wa'innan sunaye. Kamar yadda muka sani, wasu 'yan uwa kamar wa'inda ke amfani da wasu abubuwa kamar su turawa da canawa da indiyawa suke yin wasu abubuwa, wani na ɗauka kamar dai ƙarfin tsafi ne da wani abu. Ba wani abu bane, suna amfani da ikon Allah. Insha Allahu sai dai in iliminka ne bai kai can ba, to kawai ka yi hankuri. Saboda haka insha Allahu a nan za mu dakata. Masu neman ƙarin bayani za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan namba insha Allahu ta'ala. A nan za mu dakata sai Allah ya ƙara haɗa mu a sunaye na 6 da izinin Allah. Da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara dawo.